wakasar su dan moya akwai inda son ka yasa shi akan mamman ba shi kirari sannan mamman shi shigo shi kuma shi bakari radda mamman ya shigo da daddare cikin dare ne shi ka bare shine mamman mariga yayi wasiya ce ya yafi mai kida ga duga ba ta tsoron rami sai in yi giya ta fada babun manta kenan Hassan Malam Hassan kuma da yake kani ne ga marigayi mamman din sayinna me zaka ce kan wannan tallafi da ita wannan kungiya ta dauka darajar wasanni ta ba iyalan mamman jama'a assalamu alaikum to da farko dai abin da zan ce a nan shine ina miƙa ta'aziyya ga dukkan al'umma baki ɗaya na ƙasa Najeriya da ma duniya baki ɗaya saboda babban rashin da muka yi na jigo kuma jagora na rabbaka al'adun gargajiya na nan afirka ma gabaki ɗaya ba wai Najeriya kaɗai ba wannan gaskiya don haka ina miƙa ta'aziyya ta ga sauran al'umma waɗanda ba su samu zuwa ba da kuma waɗanda ke nan gabaki ɗaya don magana ta biyu kuma ina miƙa godiya ga ƙungiya shugabanninta da mambobinta da kuma waɗanda suka taho nuna alhininsu da kuma kawo tallafi zuwa ga marigayi iyalan marigayi ba abinda za mu ce sai dai mu yi godiya kuma mu roƙa musu Allah ci gaba game da al'amuran da suka sa a gaba don haka muna godiya ƙwarai da gaske a matsayina ni na ƙanin shi marigayi ina ɗaya daga cikin ƙanninsa ƙaramin ƙanin shi ma ina miƙa godiya ta shugaba da kuma sauran jama'a gabaki da to masha Allah saka da alheri Allah shi ne da kowa cikin salafiya to kuma Allah ya nuna mana wasu sauran kungiyoyi su ma sun zo sun yi iya irin yadda wannan kungiyar ta yi to masha Allah don haka mun gode kwarai mun gode kwarai Allah ya saka da to mun gode sada na wajen ka dauko ba malam wannan yake sonin shi Hello? Ya mana mun zo gida kana ina? Labe. Kana zuwa ko? To shi ke. Ba. Ka tara abin da kake sa. Kana zuwa. Eh, ana aure line. Ana shi. mai dunka ce na kun ya taso da mai rubuyi asafa mai kusa asafa audullahi audullahi mun bashi mai rubuyi shi na bankin tela ya hasa shi annan gina nufi gani So, assalamu alaikum masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Mai san gidan ba? Ga mu ga Ali Kanan Bello, ga Alhaji Baba Dan Moyi, ga Bahabban Manca, ga Abun Abu, ga Autan Mamman. Hello Sale. Cikin iya Allah za mu je wajen gaisuwa da kuma kai tallafin da za mu je mu kai. Na kungiyar ɗaukaka darajar wasannin gargajiya Foundation ta ƙasa. Karkashin jagorancin Alhaji Babangida Sarkin Birnin Kebbi. To ga mu yanzu ga kuma Ahmad shi ma yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Ubangiji Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. Ya ɗaukaka darajar wasannin gargajiya Foundation karkashin jagorancin Alhaji Babangida Katuka. So mi am makasudi kuma mi ya ba ku ƙwarin gwiwa har ku yi wani tallafi irin wannan ga shi iyalan marigayi. Saboda irin rawar da ya taka da harkar wasan dambe wanda shine babban abin da muka saba wannan ga cewa mun kama mu harkar dambe a cigaba to rawar da mamman ya taka lokacin da yana dambe da bayan ya bar dambe duka abu ne wanda bai kamata mai shawar dambe ya mance da shi ba
wanda a tarihin dambe Najeriya bai cika dole sai an samu mamman dan sanin nan saboda haka ne muka ga bai kamata dai ya rasu mun zo mun gaisuwa dai mu kyale mutum da ya bar iyali mu ga ya kamata mu dan kawo dan tallafi ka ganni nan da kake gani na ina jin kila na san mamman shekara 30 da suka wuce Wem biyo dungu ngere de shina ku Baba yem biyo dungu ngere de ku Rồi đi lại hàng Alhaji Audu kenan to ya me zaka ce a game da wannan yunkuri na wannan kungiya ta dauka darajar wasanni na kokarin tallafa mashi din marigayi alhamdulillah ba abin da zan ce illa na yi godiya na dade ko ba gaskiya sun nuna karatu cikin jami'a sun nuna cewa lalle mamma yayin da bai raye ba mance da shi dan yi mana su dan shi kuna mana yana duk da bai raye ba mance da shi wannan taimakon da suka kawo suka ba wannan iyalin sa muna godiya a matsayin ƴan uwa ubangiji Allah ya saka da alheri muna makulliya kuma addu'a ubangiji Allah dauka ka tafiye da haka masha Allah to a sako ne daga kungiyar dauka al'adu ta Najeriya wanda Alhaji Babu gida ka tuka ma wannan ke shi ne bayan mun zo gaisuwa a zo na tuka al'adun bayan mun koma kuma aka yi shawara a dandali aka ce ya kamata a bada tarin tallafi mutane dai suka haɗu shi ne suka ce sha wannan gudunmuwa ce kuma da izinin Allah a matsayin dan
san na gare mu ne ba za mu bar ta ba insha Allah kuma wannan shine da kewa ba in mutun ya rasu dai shikenan amince shi ya kamata a rika tuna ba to bisa da haka na koma baro birnin Kebbi kuma ni dawo domin in isar da wannan sako a madadin wannan kungiya so a isar mana da sako ne sai sai sakon ya yi nasara daidai dan duniya na san dan duniya ne da harkar dambe Najeriya ya hakika ta wani da kome yanzu hannun shi kware da ya na ji daɗi ni ma nace da Allah a gaya mai cewa tunda na gari sai mu zo mu zuwa gari da wannan tafiyar ta yi ta cikin nasara amma ga tsohora na ga sarkin mu akan dambe nan kuma ka Alhaji dan moyi ga Alhaji dan moyi kuma ɗan dambe ma sun raka shi ga zato to alƙalin bello su gumi ga bahago alƙalin bello na sha Allah tantan mamman na ga bahago manca na to kaga alhamdulillah abu tahiya din ta yi ga anjani can kusa gare tahiya ta yi kyau kwarai da gaske muna godiya kwarai to masha Allah da godiya bello ubangiji Allah ya ƙara barin zumunci amin Allah ya ji daɗi kwarai da gaske yadda ba kuma bayan sa ba kai zo Allah ya muna da godiya mun gode a faɗa mu din ta ce ka iso Allah ya sanya alheri amin so ke ba ka ba ka manta ko ba hello duk ku kuma mun ta nan ne shi haka wa ba din ka ce me ka ce me ka ba din da ba ba dan waye ake kenan ni barka zuwa Allah ya haƙa ba komai barka zuwa salamu alaikum ali salamu alaikum bismillah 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 amin haƙuri amin alamin alayya zan zo shi sai na tashi da uzuri mu nauyi wallahi Allah ya yi mu mai to Allah ya sauke kana nan kai so ka sabar din nake mi Allah ya yi ya kwana biyu alhamdulillah kuma da nan mun jima mu haɗu ba wallahi mun jima kan tun ko Kano ne eh mun haɗu so mun ha gaisa eh kwarai kwarai ko last sati uku da ya wuce ina gidan danben ka to ya gida eh amma in ni shiga da wahala mu haɗu shi ma wannan ina gani ne da tun na shiga ina ina shi ya dawo sokoto ne oke ya dawo sokoto ina sokoto ya gaba ina sokoto Allah ai mai ahuwa don Allah a ba ko komai autan mamman dan sanyin na ba wani mamman ba to auta ga kaka ta ku a cikin wannan tawaga ta kungiyar daukar daraja wasannin gargajiya so me zaka ci game da wannan tallafi da kungiya daukar daraja wasanni tabba iyalan mamman dan sanyin na gaskiya wannan tallafi dai da aka yi ne ma na gani na ji dadi sosai masha Allah kuma muna addu'a Allah ya yi ya ta kuma mamman Allah ya kai rahama ko na'am Allah ya samu to hutu to kuma bancin wannan akwai abin da ya kawo ka jahar Sokoto dinda an ce za a yi mamman gidauniya muna sa ran za mu ga kai dan bi ko ta aziya kai ka zo eh to gaskiya wannan ka din da haka ne ba dan bi na zo gaskiya ne na na'am ni gaskiya ta aziya ta aziya ka zo a zo so mamman ne ne gidan gaskiya ko ba ga gaskiya ne kuma sai dai abin da Allah ya kasan shi Allah shi ke koyi wannan gaskiya ne Allah shi ne to da abin da Allah ya yi kyau gaskiya ne yawa amma ran ban ta kama amma kawai ne da abin da Allah ya shi ne wannan gaskiya ne to karshe wace addu'a zaka yi ma mai gidan naka gashi ya riga ya bar duniya yanzu ba abin da zan mai sai da addu'a ko da shi ne cikin Allah ya jika shi daga gafar yaran da ya bari kuma Allah ubangiji ya raya shi Allah ubangiji ya taimaka mana mu ma da muke tare da shi saboda sunan shi shi ya daukaka ni a duniya da harkar danga ba abin da muke ta kuma da yake irin sunan shi sunan mamma rewa dan sunan shi ya fitar da ni duniya gaskiya kuma ya makaranci ya yi ma kida kuma ya tun wannan tun yana yaro na ya gaban duniya gaban baba da mai ya fada ya ce ya yi ma kida wannan kuma tambon zama shagon shi ba lokaci kuma ta zo karfi na ya kawo na zama shagon shi Allah dai ya riga rubuta haka ne da sunan shi zan yi suna
To masha Allah auta muna ya daukaka ne game da harkar dambe na gode sosai to masha Allah wanda zan mai sai godiya sai Allah ya ji kanshi ya fara Allah ya rahamshe shi amin amin mu kuma tamu ta zo Allah ya samu cikin rayuwa amin muna godiya auta ya kankashi wallahi mun kai ta burba koko mun kai ta burba koko ya bi shi kallon goda na karkashi to kaji abin abin da mu dan ce dan bigalo babu wani ya ce radda kakkashi dan bigalo har na yunkura zai shekawa na azare ne bai da wani daga mai turare ba mallaki ne tijo wanda haka magana guda shida dawa dawa na lokacin nan wanda gundumi ya gigice sai mamman ya buge sannan ya zo gare shekaran babu shi altane raha na'am gare zanabi sa babu mai karorawa babu na ciki babu mamman mai yasin awo kajar su kero dakin gari akwai kero dakin gari ka san mamman ya buge shi da dandan kohi awo duk sai dai kare shi wallahi ko guda bai kuma kore dan kuma yau in ya kashe wanga gobe wanga zai kashewa wallahi duk sai irin misal karin bello ba yau akai guguji ba al karin bello zalimi da misali ka san mu yanzu kaga dai inda muke biye da ku yanzu mu babu iya zuwa gida misali ko ba haka ba misali amma yanzu kaga mai zuwa duk mu duk yayi adin din mu gaba dai dambe ina da ya sako muna gani data ba ta kare mana kullun cikin kallon wai to wai da tijo ni ina da wata tambaya ina da wata tambaya da tijo shin shi mamman wai da kurciya ci fara dambe ko da girma ne ya shiga dambe da kurciya kamar shekara nawa to wannan ni ko da nita so na esports da mu ya sani dan mu ya sani ya kai shekara nawa baba ka yanzu sai kai shekara a lokacin da ya fara kamar yanzu da fara sai kai shekara 40 da wani abu a wai fara da biyar dai ko da shida a 22 ko zaman mu Lagos sai da yana tashi da 22 lokacin da ya shiga ba tashi ne ba lokacin da ya shiga dai dan karami ya shiga ko kuma da girma ne yana karami ya shiga dan tsunke ne ya kai shekara 10 ka tashi shekara 22 ina lokacin da aka kawo shekara tu nan san yinda ya tsere to shekara da ya shiga dai kuma nan ya fara yi tambaya to kenan ba wanda aka kawo karatu kenan kaga irin ta shekara 10 aka yaro karatu kenan na sai to kuma ga shekaru ne eh ne wayan da ya shiga 15 yawa eh ta ne kai shekara 15 ha wallahi don bana manta an dau ko shi da ya kanare aka kawo shi nan wajen gogguma nan san yinna to dan nan sai ya shiga harkar da mu abo kuma da an ce kai in kaje wani gari sai a dauka wannan sai nan eh haka ne ka kira diga an yi haka har da kai wata shekara da nazo abin nan inda mun sun same ni nan Kano kurna asibi sai ka dan daga wannan ko sisi ga wanda sai abin nan shagon aiko sai to mai gida ba za mu baka daga dan biya watsi kan za a tafi lokacin dan Kano ka zaure ya azu dan kan tafi ga ce mai gida ba za mu baka ba suka sa ni mota NM muka zo nan ka zaure to lokacin nan an yi shekara da shekaru mu bai zo ka zaure ba da aka gani sai aka ce ai ga mamman ya zo gari ya ɗebi ihu ana ta kuwa mamman ya zo mamman ya zo sai lokacin nan aka ce da ni wani to kai kokari ka shiga fili na ce to ni da ko har ba iya nadi bai da za ka ce ko gara ba iya nadi bai da zan shiga ya su sale dan nage da zuwa ne duk suka ban zo kace ban sa karuwa a sai kawai ka shiga nan shiga da sai abin da sarki Hussein ya dauko kida mamba aka fito da ni fili ba da dai bude baki dai su rutu da dike dai Allah akbar lalle ce baka wata karo ce ba ta zo ta cin fita zanin ta gaba kudi yake ta zuba ba Allah akbar ana ta zuba mu ana fadin duk ayyukan da aka je aka yi shallara bagar da ya zo da bagar da ya zo din gana ga nan lokacin da yana jin dadi aka na tashi aka tashi dan aka yi min sallama mai kyau ka isha ka da bidan da bagar da aka na sallama kuma ka ji ruhun azirin Allah an yi haka da washe gari sai ga bamma ya fado bujjo ka gali ko wallahi ta washe gari sai ga ya fado mashallah ya zaka bayyana wanga gwayin kuri ko in ce kokari da wannan kungiya ta dauka darajar wasanni ta yi ga iyalan shi marigayi mamman Hassaina to gaskiya da mu ita wannan kungiya ta dauka abin da ya jiya ta mamman Hassaina ce da mu shugabanta masoyin mamman Hassaina ne dari bisa dari wannan babun mamaki gari abin da yafi wannan ma gaba gida ka taka zaiwa mamman Hassaina dan akwai sauwa akwai kauna
da soyayya tsakanin su kuma kasan in jagora yana da mabiya inda ya ga shugaban daina nan shi ga shugaba yana kauna suna kauna abu yana kauna abu za su yi abin da muna musu godiya kuma Allah ya saka da alkhairi da haka ake yi a da haka ake yi duk masoyin dan idan mutun yayi wani abu na kirki a cikin shi da abu za mu tartare dan ba kuma wannan shine zai jawo dan ba isa ya zama cewa na baya wanda suka zo za su san za su yi abin arziki dan mutun ya mutu ba manta da shi to kasancewa akwai kungiyoyi na irin wayannan na dambe wayanda suke na social media kamar a ce WhatsApp to wani kira zaka yi gare su sun su koyi da irin ita wannan kungiya to kasan wace kungiya da yanayin yadda take tafiyar da lamarin ta mu da abinda muke sheda musu cewa muna su dai masoyan dambe ne kuma su ne gishikin dambe kuma ba wai anan ba a Najeriya ba kowace kasa ta duniya yanzu akwai wasan ta da al'adanta na gargajiya kowace kasa to idan masoyanta suna habbasa ba wai kace kana dandali ko kuma kana son dambe ko kana wani abu ba shine ba me yake bada gudunmuwa a matsayin ka da kake son wannan wasan ka bada gudunmuwa mai muhimmanci wanda duk duniya kowa zai gani shine zai jawo ɗan baya ba za a mutu da tarihin abun ba mu da abin da muke ce musu sune masoya kuma sune masu aqida son wannan abu su ƙara bada himma a cikin goyen baya dan kan damban ga masu yi kuma ga wanda suka yi da kuma mu kullum muna tunanin cewa ba ma wasa akan ya za a yi a danka a gyara abun ya za a yi a taimaki mutane to madallah musu fatan alkhairi kuma wannan kungiyar ta yi Allah sa wata kuma ta biyo baya ita ma ta zo ta yi abun arziki irin wannan dan akwai lada a ciki mamman ya mutu ya bar yara guda uku kaga an aka taimake su aka dan rage musu wani da dina wani abu sun san da cewa ubansu yayi wani abu mutane sun san ubansu mutum ne mai daraja mai muhimmanci a Najeriya.